haskakawa kai ba a fi ka tarin kwabo ba ga ilimin ka ba kankane ba fadar wallahi ba zai yi ba haka kan zasu wasu suke su ce a ce 3,000 mai 3,000 ba wallahi bai da kuma harkan mai gida Alhaji wai mai daɗi ne kana 3,000 mai 3,000 ruwa ye haka kawai za a kama mai a ce an kamo a cikin man nan a ce lita 2,000 a can gidan man ka kenan a ce lita 3,000 mai 3,000 mai 3,000 ruwa to Allah ga inda bai kare amma kai in dai mai kake so babu algos babu dungushe ka je Sabdir ka ga magana ko tanka ne kake so a san farko ka mai da sarar da kai wai Alhaji kana nufin ka ce ka fada hannun yan sari ne ya wada can la ilaha ya wada to ai shi wannan Sabdir din aina yake kana zuwa dai fa kace Alhaji Sani wakili PRO ka ga magana a yau an ga ku haka ne ku jira ni yanzu bara in shirya in ji kuma sallama ku da banci bara Sabdir shine maganin matsalan ababen hawa kamar mota, mashin, kai har da jirgin sama ma. Silan lambo, oil and gas. Domin samun sauƙin fetur, kananzir da kuma gas, sai kamfanin Sabdir wato Alhaji Sani PRO wakili. kaga masu kokot oil Fetur, kananzir da gas sai Alhaji Sani PRO da ke unguwar Kotoro Airport. Na Alhaji Ali Babuza. Masu damfa oil. Sabdir Amanan Alhaji Sani Rabat. tabbas Sabdir shine kamfaninmu. Nasus oil. In dai mai kake bukata. Ko a abin hawa ko a jirgin sama ne ko a keke. Ko da jaki ka taho zaka bashi mai. In da kaje gidajen man nan amanan Sabdir ne. Ba ka da wata matsala. Sai kenan damuwa ta kare. Ku garzayo, ku zo Sabdir farin cikin al'umma.